aboji na aiki a ciki ne tun dazu nake jiran ka Allah ka har sai ta sani aiki a ciki ka san kuma dole sai ana wannan kuma baka bayan sai ran sai ya baci ran sai ya baci da akwai matsala wai yarinyar nace nake ta baka labari da nake ta baka labari ki turo ni sako ina da so dan duwa mun ka san kai ka dan yi boko ke baki tace ta turo maka wannan message din banza jaki gaja mahaugaci banza jaki din gashi ga makawo ne kai gashi ka duba man ka gani to me zan duba ni banza haka ta tuno kai ka tabbata ka shi kana kallo wallahi sai na je na kora mana ni soni ko ita yarinyar nan je ka dau mataki je ka dau mataki isa wuri ka je ka dau mataki kaka yadda Sawal da kenan kake naga sai huci kake haka ne mun faduwa. Wai yarinyar nan ni za ta turo a sakon rashin mutunci. To ni yarinyar da kake ban labari dai. Ita wai jaki ma hukaci menene menene kwa saka shi meme yo wari ma nake yi. Yanzu dai ba ni magana abin da yake faruwa ba ni magana. Ah yana ka dauko kuma na manta. Ina sassace yarinyar nan yuwa kabewa. Ni ba ni magana. Taya ma kai ma nuna ma kalli muga wai ci wa me sai din zagi da turo maka to baka gani mana me sai din zagi ne cibi ya gaya mun ai masoyi na akwai doshi ba na iya kwanciya an banje muryar ka ba cikin tunanin ka da shi nake kwanciya shi nake tashi wani abu ma da baka sani ba akwai doshi kai ne tunani ya da shi nake kwanciya shi nake tashi dan Allah me daga sai ke wai ya karanta mu abin da maka ci cibi ne ya karanta mu wallahi yau ko ya karanta dai ma kwa ba noyar shi ya son sai na banka da kana sabur bade ka wannan ne burina ha